ita ba sai dai maka wani littafin na daban. Nace amma sai ka samu idan azumi ya zo da wancan wanda fiqh kadai ya iya banda nahwu, da wancan mai nahwu da baya da fiqh, da wancan mai adab din da baya da balaga, da wancan mai ishirin da baya da nahwu baya da fiqh baya da balaga, kowa sai kafa tafsiri a kofar gidansa. Shi kuma tafsiri yana buƙatar duka waɗannan ababen kafin ka iya shi. Yana buƙatar nahwu, sarfu, balaga, adab, yana buƙatar fiqh, yana buƙatar usulul fiqh, yana buƙatar mustalahul hadith, yana buƙatar sira, yana buƙatar ulumul qur'an, yana buƙatar alal aqalli ko ka hadace qur'ani gaba ɗaya ko kai laushi. Allahu akbar. Duk wanda zaka ga yayi tafsirin alqur'ani ba tare da ya haddace qur'ani ko yayi laushi a ciki ba, to zaka samu cewa tafsirin yana da lami. Kai kuma din mai saurare baka jin karsashi. Haka tabbas. Amma ka samu duk wanda ya haddace alqur'ani yake shiga cin ya shi fita can gurin cikin ayoyin, za ka je yana sa maka karsashi ɗabi'ar littafin wannan haka sosai don sai ka taɓo can ka taɓo can. Tabbas. To a hakikanin gaskiya in za ka bincika ba wai a nan Maiduguri ba, gaba ɗayan ƙasar Hausa ko gaba ɗayan ƙasar Hausa da ƙasar Kanuri, gaba ɗayan Najeriya ta Arewa inda dai ake tafsirin azumi, wallahi duk cikin mutum 10 da suke tafsiri in ka ci sa'a ka samu 3 masu dama. Saboda dai ana jarrabawa ne ko an gada haka ake yi, ko kuma dai azumi ya zo ana yin abu. Yawanci mutane ka san a da, a yanzu ne jama'a suke zuwa tafsiri dan su fahimta. Haka ne. Tunda an samu ci gaba ta fuskar ilimi da binciken wasu masu tafsirin. Amma ka san a da ana zuwa tafsiri fa dan a samu lada. Haka ne. Ba dan ka gane ba. Haka ne. Har ka taso. Haka ne. Idan an tambaye ka ka fahimta ba ka ba. Ba gane ba kai ba gane. To shi ma wanda ya bai gane ba, mai zan fikin bai gane ba, shi ma wanda bai gane ba. Haka dai neman lada ne kawai, takarruban ila Allah, amma a hakikanin fahimta shin an fahimta ba a fahimta ba. To wannan ta saka ake yin tafsiri kawai ana yi ne dan lada ba dan ganewa ba. Amma alhamdulillah yanzu kasancewar ilimi yana ƙara yaduwa, nesa ta fara zuwa kusa. Tabbas. To dole wanda ma da baya bincike yanzu ya fara yi. Tabbas. Wanda da zai tabbatar abin da ya ga dama mutane su yadda, yanzu ya fara tunanin kai kafin fa in faɗa sai na tuna na tuno me zan faɗa. To wannan kuma ci gaba ne. Na san za a samu gyara amma sai dai gyaran zai zo ne a hankali. A hankali amma ina tabbatar maka da cewa wallahi cikin dukkan mutum 10 da suke tafsiri, sawan a Kano ne ko a Maiduguri ko a ko ina ne, wallahi in ka ci sa'a zaka iya samun guda 3 masu dama masu kwari amma guda 7 dai kawai dai suna yi ne tunda an saba duk shekara ana yi. To wannan kuma wani abu ne daban. Allah shi kyauta. A to malam mun ta magana akan harkar da ya shafi tafsir, bari mu komo harkan musamman kalmar nan da ake yawan danganta musulunci da shi, wato kalmar ta'addanci. Malam ita wannan kalmar ta'addanci malam asali ta danganta da musulunci ne ko yaya? Wallahi kalmar ta'addanci ba ta da alaka da musulunci ko alaka ta kusa ko alaka ta nesa. Kalma ce da waɗansu masu son su soki musulunci suka kagota, suka jefi musulunci da musulmai da ita don cimma waɗansu manufofi na siyasa. Amma addinin musulunci a tsarinsa babu ta'addanci. Allahu akbar. Su sukan yi kokari su soki ababe guda biyu suke suka musulunci da shi cewa su ne ta'addanci. Abu na farko jihadi, abu na biyu haddi. Dauki haddi wanda shine tsarin horo idan mutum ya yi laifi, haka kamar a ce yanke hannun barawo, ce wannan ta'addanci ne, rashin tausayi. Haka ne. Dauki wato a ce a jefa magidanci da ya zina, ta ce wannan ta'addanci ne, rashin tausayi ne, haka kaushin zuciya ne da sauransu. To wannan haddin fa duka haddi gaba ɗayan haddi cikin addinin musulunci idan ka kwatanta shi da sauran dokoki na musulunci bai wuce kashi 5 cikin 100 ba. Allahu akbar. Inda a ce tsarin haddin nan tsarin horo da sare hannu da yanke hannu da kaza da kaza ya kai 30 ya kai 40 50 cikin 100 to shine zaka ce wannan tabbas haka ne, bai wuce 5 cikin 100 ba. Allahu akbar. Tsakanin waɗanda annabi sa aka yi masa bulala a zamaninsa don sun sha giya, haka ko aka yake musu hannu don sun yi sata, ko aka jefe su don sun yi zina, ko aka musu bulala don sun yi zina, ko aka musu bulala don sun yi wa wani ƙage. Wanda suka yi wannan laifukan a lokacin annabi da lokacin abubakar da lokacin umar da lokacin usman, kaga annabi ya yi shekaru 23 yana mulki, su waɗannan sun yi shekaru 30 har zuwa lokacin Ali bin Abi Talib shekaru 50 gaba ɗaya. Mutanen da aka yi wa wannan ba su wuce mutum 15 ba. Allahu akbar. A tsawon mulkin shekara 50. To dan girman Allah a shekara 5 din
wannan mulkin nawa aka kashe gaskiya ba iya akan malam gaskiya a tsawon mulkin shekara 50 to dan girman Allah a shekara 5 din wannan mulkin nawa aka kashe gaskiya ba iya akan malam gaskiya kan sannan a cikin wannan shekara 5 din kadai ka a yaraje kadai nawa Amerika wasu ya kashe da su turai Ingila babu iyaka kan ba iyaka tabbas nawa mutanen sojojin inda suka kashe a yankin Kashmir haka ne ga Isra'ila da Falastin nawa Isra'ila ta kashe a Falastin sosai shekaru 50 wannan haka ba zai lissafa to amma abin nan da yake cewa dokin mai baki ya fi gudu haka ne daga farko watsa labarai su za su ara mana kalmar mu faɗa mu kuma ba ma iya kirkiro kalma sai su kirkiro ta su za su yi kwancinta su kyankyashe ta ta tashi tana yar tsako yar kankanuwa sai su ba mu reno sai mu ci gaba da renon ta girma a hannu haka ne sun ce ta'addanci mu ma sai mu mai ta'addanci sun ce terrorist mu ma sai mu ce terrorist ɗan ta'adda shi kenan mai ta yi ɗaya kenan na biyu jihadin nan gaba ɗaya da suke zargin sa akan cewa ta'addanci ne don me aka shar'anta jihadi an shar'anta jihadi ne kawai don a kashe mutane don a yanke hannuwan mutane sahabbai suna makka aka tarsasa suka bar makka aka kwace gidajen aka kwace mata aka kwace dukiyoyin su da kansu suke cewa da annabi sallallahu alaihi wa sallam a ba mu dama mu yaki Allah ya saukar da aya na cewa kufu aydiyakum wa aqimus salata Allahu akbar kame hannunku ku dai ku tsayar da sallah na'am ba yaki a ba mu dama mu kwato dukiyar mu ba mu je mu kashe wani ba dukiyar mu za mu kwato da aka karbe Allah na cewa ku yi hakuri ku je ku yi ta sallah Allahu akbar kaji ba abin da ake Allahu akbar lokacin da za a karanta yakin sai aka ce an yi izini kaga ba umarni ba tabbas da ana hanawa yanzu an yi izini kaga matakin farko mataki na biyu sai aka ce wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilu ku yaki waɗanda suke yakan ku banda wanda ba sa yakar ku sannan aka ce idan kun je yakin banda mace ba a kashe mace a wajen yaki banda yaro karami ba a kashe yaro banda tsoho banda fada da ya shiga ɗakin ibadarsa ya ɓuya ba a kashe shi duk wani mabiyan addini da ya shiga ɗakin addininsa to ya hau tudun matsira dukkan waɗanda ba a kashe su cikin musulunci sai ka karfa da ya ɗauki makami wanda akwai yiwuwar ya kashe ka kashe tabbas sosai sannan da ba ɗaya waɗanda annabi ya kashe a yakin badar tun da shine yaki da aka ce yawmal takal jama'a ne mutum 70 fa Allahu akbar waɗanda aka kashe cikin kafirai a yakin Uhud mutum nawa ne wanda aka kashe a gazotul azab mutum nawa ne banu qurayza mutum nawa ne gaba ɗaya a yakokin lokacin annabi 15 zuwa 16 ko 17 bisa ga zance mafi tsawo har zuwa lokacin Abubakar da Umar da Usman fa ba ka da wani alƙalin a cikin shekaru 50 da zaka ce an kashe mutane 5,000 wanda wannan 5,000 ita ce lomar farko ta Hitler a yakin duniya na biyu lokacin da ya je Bolivia ko ina ne ya kashe wajen mutum biliyan 1 a cikin lokaci guda wannan haka to amma duk wannan ba ta'addanci bane a wajen su hakikanin gaskiya zagin musulunci da ta'addanci wannan zaluntar musulunci sannan jahiltar musulunci ga waɗansu musulmai ya sa a aiwa musulunci wannan zagi dole akwai buƙatar malamai su fito su rika bayani ko marubuta yan jarida su rika fitowa suna bayani wajen kokari amma yanzu matsalar mu shine da an ce ta'addanci sai muna kuma mu zargin wani ko yan ta'adda ne muna son mu nuna waɗansu a cikin mu ce sunan yan ta'addar sai in ce ba ni bane kai ne kai kuma kana cewa ba mu ce gaba ɗaya abin ba da alaka da musulunci na'am a to malam a gurguje malam bayan fagen ilimi shin malam kana taɓa harkoki na kasuwanci ne wannan tambayar ta zama mawa fasilan da yawa ko dan sai ne gani shi ne mai saurari abin da ke saurara ji daga baki na tafsirin sauransu gaskiya ina kasuwanci alhamdulillah tun kafin in tafi jami'ar musulunci ta Madina ina kasuwanci kuma har zuwa yau sai dai ba kasuwanci ne da ni nake zuwa kasuwa da kai akwai abokanai da muke hulɗar kasuwanci da ziyarar su da nawa a haɗe da juna a zo a yi a bada lissafi a bada shawara a yi shawarwari tare a ci riba wata rana a faɗi wata rana a samu da yawa wata rana a samu kaɗan ranar da aka samu da yawa a more a sa kaya masu kyau a cikin mota ran da ba samu da yawa ba a hakura ran da aka samu da yawa a ci kaji ran da ba samu da yawa ba a yi miyar a sa mata wake shi ma yana sa miyar ta yi daɗi alhamdulillah wannan haka rayuwar na'am a to malam lamarin iyali fa mata nawa malam da aya nawa wai wannan ma shi ma yana da ɗan nauyi to da ina da mata biyu amma yanzu ɗaya ce da wani dalili ya sa yanzu ɗaya nake da Allahu akbar sannan ina da yara guda 5 ina da yara guda 5
guda 2 mata guda 3 maza. Babbar cikin su mace ce tana da shekaru 16 ko na makamancin ta kammala sakandare a bana. To Allah ubangiji ya raya mana ko mace na tsakiyar kuma dukkan su maza. To Allah ubangiji ya raya mana su, Allah albarkace su, za su masu yawan fitattu kamar kamala bangaren cigaban addinin musulunci. A to jama'a masu kallon mu kun ga yadda muka shafe kusan minti 58 zuwa 60 muna tattauna da malam akan abin da ya jibanci harkokin rayuwarsa da yadda ya gudanar da wato karance-karancensa da kuma irin gwagwarmayar da ya sha wajen cigaban addinin musulunci a cikin wannan shiri namu da muka sa taken bakan da mai tarihin Sheikh Jafar Mahmud Adam. Malam da ka samu da kawo mana ziyara mun gode, kuma Allah ubangiji ya saka ma da alheri, Allah ubangiji kuma ya kai ka gidan lafiya, ya kara ma lafiya, ya kare ka da kai da dukkan iyalanka. Mun gode malam. Na gode kwarai da gaske da wannan tasha ta NTA Maiduguri da ta sadani da masu sauraro da masu kallo da sauraro don tattaunawa akan wannan fili mai albarka. Ina muku fatan alkhairi, ina kuma muku godiya tun daga kan mai girma babban manajan wannan gida har ma'aikaci na karshen kasa a cikin wannan gida saboda kokarin ku musamman a cikin wannan wata mai albarka. Allah saka muku da alheri kuma Allah albarkace ku da zuriya. Amin amin malam.